mu na gaba za mu yi magana akan liquidity theory. Okay, menene liquidity theory? Liquidity theory shine abinda muke dubawa, abinda yake da matukar muhimmanci a kasuwa. Already duk wannan tafiyar da kasuwar take yi, kasuwa tana yin shi ne akan wadabar liquidity. Idan ta bar wani liquidity sai ta dawo ta dauka, in ta bar wannan liquidity sai ta dawo ta dauka, idan ta bar wannan liquidity sai ta dawo ta dauka, idan ta bar wannan liquidity sai ta dawo ta dauki wannan liquidity. Duk tafiyar da kasuwa za ta yi tana barin liquidity. Ma'ajja internal to external, duk abin da za ka yi daga kan dealing range zuwa internal to external doliya sai ka dauke su. Daga kan me nace, daga kan internal to external zuwa dealing range, dole internal to external za ka dauka su. Okay, to idan ka dauki dealing range ɗinka, a ina ya ga shi liquidity muna amfani da shi ne gurin inda ya kamata mu shiga kasuwa da kuma inda ya kamata mu dauka. Duk inda za a shiga internal sai an dauki liquidity, normal single liquidity, sannan inda za a dauki external shi dama external liquidity ne. Already daga nan gurin kasuwan nan ta yi buy, mun gani, is that right? Kasuwa ta yi buy ko? To da kasuwa ta yi buy me ya faru a nan gurin? Okay, so da kasuwa ta yi buy me ya faru? Kun ga an dauki external? Wai kun ga sai da kasuwa ta zo ta dauki wannan liquidity, shi duk wani all high da wani all low liquidity ne. Wato wannan shine total soup, abinda muke faɗa total soup. Sai yau za mu yi karatu akan shi idan muka zo. Okay, so kun ga nan me ya faru? Kun ga kasuwa ta dauki liquidity. So da kasuwa da ta juya wannan expansion din da kasuwa ta yi, liquidity nawa ta samu ta kama ta murje wuya. Misali bari mu duba mu gani. Bari in sa mana vertical. Okay, a vertical ba horizontal ne. Okay, so misali nan gurin liquidity ne high ne, and that nan ma liquidity ne high ne, nan ma mai liquidity ne high ne, nan ma menene liquidity ne high ne, nan ma liquidity ne high ne, nan ma menene, nan ma liquidity ne high ne. Okay, so guys, idan muka duba za mu ga duka ta dauki waɗannan liquiditan gaba ɗayansu sai da kasuwa ta haɗe su. To wannan menene zai nuna maka? Wannan iya baka cewa iya baka signature ne akan idan zaka shiga kasuwa wannan liquidity ake hari. Misali yanzu ai nan gurin mun gani daga internal to external ake tafiya, to ai liquidity suna da yawa. Misali kun ga kwanaki kenan ko, wasu liquidity muke hari? Tun daga liquidity na wataƙila muna harin kasuwar liquidity na ƙarshe da za ta zo ta ɗauka, wataƙila shine bayan mun yi analysis kenan, wataƙila shine wannan. To amma kafin nan fa ai akwai liquidity da dama. Kaga wannan liquidity ne, sannan menene, wannan liquidity ne, and then fa wannan ma liquidity ne. Okay, so kun ga wannan su ne adadin liquidity da muke da su a nan gurin. To me ya amfanin shi wannan liquidity? Shine idan za ka yi waɗannan da suka zo a sama dukansu buy side liquidity ne. To daga nan idan ka shiga a tsakanin kowane liquidity, idan za ka dinga sa TP ɗinka wannan liquidity, misali ka yi hari an zo an shiga menene a nan gurin, gashi an shiga fiya barugab ɗinka, misali fiya barugab slash order block slash breaker block ko, da aka zo aka shiga fiya barugab slash breaker block sai menene ya faru? Da aka shiga fiya barugab slash breaker block, gashi nan wannan liquidity na farko 1 hour ne zaka iya target ɗinsa. Bayan ya dauka da kasuwa ta retracement, idan zaka sake shiga kasuwa wani liquidity zaka sake target din. Misali wannan liquidity ne, kaga kai trade. Misali bayan an zo an saka sake analysis, an yi retracement, an dawo internal ɗinka, kaga ga liquidity har guda 3. Zaka iya zaben wanda ya maka ka dauka a cikin nan. Misali bayan wannan idan aka zo aka sake ga dai liquidity da zaka dinga kamawa har a zo internal ɗinka a higher time frame. Kun fahimci me nake nufi? To haka ne. Sannan idan za a zo a shiga cikin internal, yana da matukar kyau ka yi identifying an ɗauki liquidity. Bari mu ga duk wani internal da za a shiga a nan gurin sai an ɗau liquidity. Kun ga wannan liquidity aka ɗauka, wannan da aka zo aka shiga internal a nan gurin me aka ɗauka? Kun ga sai da aka zo aka ɗauki sell side liquidity. Kun fahimta?
to wannan shine liquidity, kuma yanda liquidity yake amfani. And then bari mu je mu duba kuma sell side liquidity mu gani. Okay, to wannan liquidity duk abin da kasuwa ta yi ta tafi, sai kuma abu na gaba shine failure swing. Da yi muku shi misali, abin da zaka gane yes wannan liquidity janin ne mai karfi ne, shine kasuwa idan tana sell to za ta dinga barin failure swing. Kun ga wannan liquidity duka ba wanda ya dauki wani, kun gani wannan kun ga duka ba liquidity da ya dauki wani. Wannan liquidity ya yi failing ta dauka wannan ya yi failing ta dauka wannan, to wannan zai baka strong liquidity, shine muke cewa me failure swing. Misali muke cewa me nace failure swing ko failure swing. Okay, so haka yake faruwa a kasuwa. So wannan iya ba mu cewa kun ga manyan sell side din mu da buy side din mu da muke da shi, ga babban liquidity a nan gurin, kun gani ga bai ga kuma me another big liquidity, and then what another big liquidity. Is that right? To wannan shine failure swing. Sannan kuma da wannan kasuwar ta sell, shi kuma mai kasuwar ta zo ta dauka. Misali mai kasuwar ta zo ta dauka, da farko za mu fara duba cikin misali a nan muna da wani internal, misali nan kun ga order block ne ko, I think this is an order block. So let us take it and see what happens. Yes, wannan shine order block din da muke tunanin kasuwar ta dauka. To da kasuwa ta zo ta dauki wannan order block din, menene ya faru bayan kasuwa ta dauki wannan order block din? Shine ga liquidity da ta fara da aka dauka, kun gani ba a juya sai an dau liquidity. Shi kuma wannan liquidity na kasa menene? Sell side liquidity. Okay, shi wannan shine sell side liquidity. Bayan wannan fa, wannan shine sell side liquidity. So bayan kuma wannan fa ga wani liquidity, this is another liquidity. Okay, so wannan shi ma liquidity ne. Bayan kuma shi fa ga wani liquidity da kasuwa ta dauka. Wannan yana da matukar muhimmanci mu fahimce shi a duk lokacin da muka zo trading. And guess what, nan gurin kuma menene? This is failure swing. Kun gani? To wannan shine abin da yake faruwa a failure swing da kuma liquidity. So ina fatan mun fahimta. Bidiyon na bana so yayi tsayi, so wannan shine karshen bidiyon nan insha Allah. Ina fata mun fahimta. So guys, sai mun sake haduwa a